wannan ya ce abokina ya je fira wajen wata yarinya sai babanta ya ɗauko alƙur'ani ya ce rantse da Allah aurenta ya zo yi ba yaudara zai yi ba. Shi kuma a ranar ya fara zuwa bai riga ya yi magana har sun fahimci juna ba. Shin ya halatta ya rantse? Abin da ya jawo wannan shine saba wa yadda sunna ta nuna yadda ake neman aure. Fankihuhunna bi idni, tun farko ma ka je ka fara neman izini a wurin iyaye kafin ka fara. Yawanci mutane ba za su gane me hikimar wannan ba. Wani zai ce to da in je in fara magana da ita in fahimci cewa zan samu shiga kafin in je in gaya wa iyayenta, da kuma in gaya wa iyayen daga baya ita kuma ta ki karɓa na, ai gara in fara in na ga akwai kofa sai in gaya musu. Matsalar da take ciki ita ce Allah bai ba wa mata igiyar aurensu a hannunsu ba wa mata matsayin da Allah bai ba su bane ka je ka fara neman yardarta ita da kanta, saboda galibin mata Allah maɗaukakin sarki ya san hankalinsu bai kai da za su iya gane wani miji ne ya dace da su kansu ba sai tare da shawara da izinin iyayensu. To idan ka je wurinta ka ɗura mata ra'ayi da tsari sai ta zo ta hau kujerar sai kai, babanta kuma yana da niyyar ya haɗa ta da wani amma yana jira sai lokaci ya yi, tun kafin lokacin ya yi kai kuma ka je ka datse shi ka ci amanan uban. Sai ya zo ya kira ta ya ce inni uridu an unki haka ihdabda tayya hataini, ina son auren maka da wannan. Sai yar ta ce a'a ni baba ni akwai wanda nake so. Ta ina wancan din ya shigo? Ta bayan gida. Allah ko ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. Ka ci amanar baban. Amma idan ka je ka tambayi izini ai ba shine daurin aure ba. Sai baban ya ce maka a'a sai na yi shawara, shikenan sai ka jira sai ya yi shawara. Na baka izini sai ka je ka shiga, to wannan kuma sai ka je bata karbe ka ba, shikenan wannan mai sauki ne sai ka bari. Amma in dama kana son ta, na farko fara zuwa ka je kai masa magana akwai abin da ke nuna alamar kai mai gaskiya ne, don duk mai gaskiya zai zo ta kofa ba zai bi ta baya ba. Abu na biyu shine ya fi kare maka mutunci kai kanka a wurin yarinyar, ta gane cewa tun daga ran da ka zo ba za ta ce sai ta gwada ka ba tun da ta wurin uba ka zo. Dalili na uku shine ba za ka ha'inci uban ka dagula masa lissafi ba za ka je ka cura sa wa yarinya soyayya alhali baban a ƙarshe zai zo ya hana maka ba. Ka hutar da kanka wahala, ka hutar da uban. Sana abu na gaba shine in ka je in kana son yarinyar sosai, baban zai iya taya ka duk abin da baban ya sa baki ko kasan za ka fi samu sama da ka yi amfani da karfin ka kai kanka. Ƙarshen abin da za ka yi shine ka je ka mallake zuciyarta, uban kuma ya mallake gangan jikin, sai in ga yadda za ka ɗauka. Baban in ya ce yaƙi wallahi har a wurin Allah yaƙi kuma ba zai yiwu ba. Kuma duk wanda ya ɗaura mata aure ko shi wane ne wannan auren bai yi ba sai uban ya yarda. Abin da zai iya sa a ƙwace wa uba haƙƙinsa kaɗai shine abu biyu. Na farko shine ya zama mahaukaci ne shi, bai da hankali, to wannan sai a samu wani daban ya zama wali. Abu na biyu shine in ya mata adulu, shi kuma wannan adulun wanda zai iya ƙwace shi alƙali ne kaɗai. To in babu ɗaya daga cikin biyu, duk wanda ya ɗaura mata aure ko alƙali ne aka kai kaje kace ina son wance ya ɗaura aure, auren bai yi ba sai ya kira uban tukunna. Idan an ga uban yaƙi kuma ya cancanta a yi, ya kai matsayin adulu, to wannan shine zai sa alƙali ya ɗaura aure. Amma ba wani alƙali ma da daga ka zo ka kawo ƙara kawai zai ce a yi saboda soyayya, a'a, sai ya tabbatar ya nemi yanda uban zai yi da kansa, saboda uba shine wanda Allah ya bashi. Haka a mai da hankali. Ya zai ba zai ce ka rantse da alkur'ani ba, bai yarda da kai bane. Yaran zamani ne yanzu, wallahi wani sai da alkur'ani, wallahi wani sai da alkur'ani. Ai baban na ya burge ni.